Kano bane. Ina magana ne a matsayin na shugaban masu makarantu saboda da ni ake yi. Yanzu gwamnatin jihar Kano ta yi kokari ta kafa wani kwamiti ya gyara ya za a yi a ga 'yan makarantun Islamiyya su ma suna da makarantar duniya ta Arabic a jihar Kano. Kuma ba tare da an saurari hukumar ilimi ta bai ɗaya ta ƙasa ba. A'a, wannan gwamnatin Kano ita za ta ɗau nauyin malaman, ta ɗau nauyin makarantun, ta ci gaba da tallafa musu domin a ci gaba da yaye yaran da suke da tarbiyya irin ta addini. Wannan ya kamata al'umma su yaba wa gwamnati, kuma an gama dokan nan, an gama gyara ta. Abin da ya rage mata gwamnan jihar Kano ya sa hannu a ware hukumar kula da makarantun Arabiya da na addinin Musulunci, kamar yadda ake da hukumar kula da makarantun firamare. Saboda haka muna fata mai girma gwamna ya gaggauta ya taimaka a wannan kafin mu dawo hutun nan mu samu a ci gaba da buɗe wayannan makarantu. Kuma na daɗewa al'umma albishir a yankin gwamnati ta ba da umarni idan akwai makarantun Islamiyya su haɗa kansu su gabatar wa da zonal ofis na ɓangaren su, a shirya musu ƙwarya-ƙwaryar jarabawa a fara makarantun ƙaramar sakandare ta Arabiya a kowane sassa a jihar Kano. Amma wannan makaranta ana munna ita tuni ta ɗau hanya, kuma gashi muna ganin abin da yake faruwa. Saboda haka iyayen yara na wannan makaranta da na wannan area na unguwar Kurna, ku sani Allah ya taimake ku, ba abin da ya rage muku irin ku tallafi wannan makaranta, ku goya mata baya domin ta ci gaba da yaye ɗalibai na gari, su ci gaba da yaye ɗalibai masu martaba, su ci gaba da yaye mana ɗaliban da za su rike mana hukumomi, kuma su kamanta koran Allah da suka koya a makaranta domin a kyautata rayuwa al'umma. Kuna ji ne yanzu Faransu Bala yake yaba wa mutane guda biyu da suka gina waɗannan makarantu ɓangare biyu. Yanzu ɗaya ya riga mu gidan gaskiya, shine Sani ba da Mahmud Sani ba dakin gini ko wanci amin na dada. Yanzu ake faɗa irin damar da ya samu ya gina wa wannan makaranta ƙaramar sakandire. Aka yi masa addu'a wannan gini da irin waɗanda isu ke na ribarsa ta rayuwar duniya. Gashi yanzu an tuna an ce Allah ya ji ɗansa, kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana, ya ce idan bawa ya rasu ba wani abu da yake bari illa ya yi sadakatin jariya in an addu'a kan su da za su biya masa. Ya bar ɗa na gari, ko ya gina wani makaranta, ko ya ba da ilimi, ko ma ya gina bishiya wanda wani zai zabo in kwanta ko na a ƙarƙashinta ya ji daɗi, ko ya gina rijiya, wani isha ruwa ɗin, ko ya kawo famfo ko gina hanya, ko ya duk da irin wannan aikin alheri da mutum zai dasa, su kaɗai ne abinda in ya mutu za a bashi. Su kaɗai ne idan ɗansa yi tarbiyya ta gari, ya kashe makarantar Arabiya, ya san girman Allah, ya san girman kai kan uban, ya san yadda zai bauta wa Allah, ya aikata aikin alheri, kana kabarinka Allah zai ta maka dada a duk lokacin da yaro yi wani abu aka ce Allah saka ma da alheri, to sakayya ta koma kabari a lokacin da ba abin da zaka iya yi, ba wani abu da zaka yi sai wannan sakamako da zai gina. Ashe in maka bai ƴaƴan mu kai su irin waɗannan makarantun ba, to za mu zo mu nadama a lokacin da nadama ba ta da wani amfani a gare ka. Dole ka tarbiyyanci ɗanka, haƙƙinka ne, babu dalilin da za a riƙa tunanin wacce gwamnati ce za ta tarbiyyanci yara. Kowane uba da ka gida ya tsaya a kan ɗansa. Duk saboda haka ina fatan alheri ga wannan makaranta, wannan ce ɗaliban wannan makaranta murna saboda tarbiyyar da ku samu. Kuma na roƙon ku ɗalibai, ku zama 'ya'ya na gari, ku zama wakilan makaranta a duk inda ku samu. Kada a same ku da canjin tarbiyyar da makaranta ta yi saboda duniya. Mazan ku da matan ku yi kokari ku ci gaba da karatun da dama. In kuma Allah ya a gida za a yi muku aure, ku yi amfani da irin wannan ilimin da ku samu na addinin musulunci da harshen larabci da alkur'ani. Ina tabbatar muku ku rike za ku iya tarbiyyar 'ya'yanku
su samu makaranta tun daga wajen iyayensu kamar yadda manyan malaman duniya na addini haka suka samu iyayensu mata yawancinsu su suka fara koya musu karatun addini. Ina fatan alkhairi ga wannan makaranta, ina jingina wa shugabannin wannan makaranta da faransifal da malamai duka. Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah ya tabbatar da wannan niyya da suke ciki na addini kuma Allah ya wannan makaranta da jagora. Allah ya tabbata mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. A sani ba ko wata za ta zama kwamishiniyar harkokin addini. Manyan baki maza da mata da 'yan uwana ɗalibai, 'yan jaridu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ji daɗi kwarai kasancewa ta a wajen wannan taro, kuma ana bikin cika shekara 20. To ina taya ku murna ɗalibai da kuka kammala da sababbin shugabanni da za su yi shugabancin tafiya ta nan gaba da kuma sababbin ɗalibai da za a yi ba. Shawara da zan ba ku shi ne ku ci gaba da karatu, ku ci gaba da karatu, ku ci gaba da karatu. Dalilin da yasa nake haka, duniyar nan ta zama idan kana cikin jahilci kai ba komai bane. Ilimi shi yake mai da talaka ya zama mai arziki. Jahilci yana iya mai da mutum ya zama talaka fitik, saboda abubuwa da dama za su zo ana cewa mai ilimi kaza, mai ilimi kaza. Idan ba ka da shi duk girmanka, iyalinka, komai cancanta in baka kai wannan matsayin ba za a baka ba. Don haka ku yi karatu kuma ku haɗa da sana'o'i da filin, saboda kan kuma ku yi karatu a matsayin cewa wai za ku yi aikin gwamnati. A'a, ku san ilimin, ku yi shi, ku kuma koyi sana'a da za ku dogara da kanku. Amfanin ilimin shine idan abu ya zo na harkar za a rubuta, za a karanta, ko za a faɗa da larabci, ko za a faɗa da ingilishi, ko kuma duk harshen da ka koya, to ba sai ka samu tafinta ba, ba sai asirinka ya toni ka kai wani ya gani ba. An ce wani zai saki matarsa bai iya rubuta, sai da ya kira wani rubuta mata saki kaza. To ai to na asiri ya kai wani asiri. Inda ya iya ai ba sai ya kira ba, ko da adam ya iya sai ya rubuta ya ce ga kaza ga kaza. Jahilci yana iya mai da kai duk girman ka zama kankane, duk kuma iya kwalisa ka ko kwalliyar ki ka zama baki iya ba. Dan sai an zo zancen ilimi za ki ga ashe alama ce ke baki iya komai ba, dan ilimin shine a danki. Ina muku fatan alkhairi, ina fatan Allah ya ci gaba da taimakon mu, Allah ya yi mana jahilci. Matsalolin da muke fama na ƙasar nan Allah ya yi mana. Ko matasa ku ne abin tausayi. Ko ta mu ta tafi shekara 61 ai an gangara. Ko ba ku yi aure ba, ba ku san matsalar rayuwa ba, ɗan kaɗan kuka fara sani. To muna fatan Allah ya yi mana kuma ya ba mu kwanciyar hankali, ya mai da kowa gidansu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga haske na kara ba, ke ne gabata ga kuɗi ɗan wa ni an da kuɗi sama ba wannan kuɗi. Wani ba ga kuɗi ba gida ko ya ba wa makasai. Dan Allah, alawiya muna murna kin ya aure kin sami gidan ku. Sai gidan bauta. Sai da kirki dai har so kuma ga shara ga wai. Muna ji labarin sai ma wai har wanki kike yi masa. Ba ma iya wanki ba, har da su kuka. Gaskiya alawiya kin ba ni mamaki. Mai wannan a cikin gawayen wallahi abu kunya ne. Shema'u, na san ni da ke nan ba da nan ba shi da take. Duk abin da zai lalata ne rayuwa ba za ki so shi ba. Kuma na san ba za ki taɓa ba da guguwar shawara ba. Amma to yanzu ƙawata me ya shawara? An shawara kawai zan ba shi. Mura masa bukata ki. Masifan yau daban ta gobe daban. Kika idan kika tashi tsaye sannan nura zai canza. Dan billahi lazi in dai ba kike wa nura ba zai taɓa sauyawa ba. Dan nura ba shi da kirki. Ke ma kina fada. Amma har yanzu ke saboda soyayya ke ga Laila Mansur. Wallahi sai kin tashi. Haka za a yi kawata. Kin ga kuwa baya so ya ga ɓacin raina. Daga ya ga raina ya ɓaci. Shikenan hankalin shi zai bai tashi har sai ya ga na yi da Allah ubangiji ya shigo da shi lafiya ai yana waje babu inda ya je wallahi sai ya ga abin mamaki a cikin gidan nan.
ce wa mai baƙin ke a gidan mu cikin mawu ne alawu ya yi ya mun za ta zo ba ai ce ma kawai ka gani ka wani shigo mutane cikin gida ko salama babu ba na ce ka dana shigo min cikin gida na a haka ba to ne kuma hadda magana da faɗa akan sallama dan ke kika ce mun in ga shigowa da rawa da waka to ne kuma zafi oh kai ni fara ka na gaji da wannan rayuwa a ce kullum babu canji ba komai kullum ina zaune a gida babu wani ci gaba duk na bi na zo me sai ka ce wata baiwa gaskiya ni dai na gaji alawiya kake ɗaya kuma ni kike gaya wannan kalaman ni nura kike gaya wannan kalaman kala wani shaga magana ce ta fito ya kamata a yi ta a ce wannan rayuwa babu ci gaba babu haka alwani gaskiya ni dai kawai ka sauwaƙe mini